Barkan ku shigowa Sha'awa TV, ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙara. Kamar da yadda kuka sani a baya, bidiyon Maryam But ya yaɗu ba inda bai je ba a nahiyar Najeriya na tsiraici, har ma wasu wajajen wanda 'yan ƙasar suke zaune a wajen. Wanda mutane suke ta cece-kuce suna nuna cewa an kama ta ne tana zina tare da wani saurayinta wanda ake kiran shi wai Diesel. Mawaƙi ne a Hausa Hip Hop ta Najeriya tamu. Maryam But ta karyata wannan lamarin ne a shafukanta na Twitter, WhatsApp, Facebook da dai sauransu, wanda take cewa duk wanda ya min sharin kazafi, ya min shari akan abin da ban aikata ba, to wallahi tallahi ban yafe ba, kuma Allah baya yafa laifin bawan shi akan bawa. Wanda shi ma matashin da ake zargi mai suna Diesel, wanda aka ce shi ya saki wannan bidiyon, shi ma ya fito ya yi magana akan cewa shi ma bai yafe ba akan duk wanda ya masa wannan shari, kuma insha Allah duk wanda ya masa wannan sharin sai sun shiga kotu da shi. Wanda wannan bidiyon ya taɓa masana'antar Kannywood, wanda mutane da yawa a duniya, a nahiyar ƙasar nan da dai sauransu suke kallon ɗan fim, kallon ɗan iska, wanda kuma wannan ba haka yake ba, wanda kuma daman wannan bidiyon da aka fitar ya taɓa darajar Kannywood gabaki ɗaya. Duk da dai ba hujjojin da suka tabbatar da cewa wannan matashi shi ya fitar da wannan bidiyon, haka aka kyale shi ba yanda za a yi da shi, kuma shi ma da ya ga ba zai iya haƙura ba, an masa kazafi, an masa shari, sai da ya ɗaukaka ƙara ya kai kotu, wanda dai kotu ta sallami wannan kadin ne a ranar 23 ga watan Satumba shekara ta 2019. Wannan shine dai ƙarshen abin da ya faru tsakaninsu. Ku dinga kasancewa da mu a Sha'awa TV, za mu dinga kawo muku kanun labarai, Kannywood da dai sauransu. Mun gode. Kar ku manta ku danna mana subscribe, muna da Facebook, WhatsApp, Twitter da dai sauransu. Sha'awa TV ta ku, Sha'awa TV ta kowa da kowa. Mun gode.